Yo Allah. Salamu alaikum mai gida. Assalamu alaikum salam. Wannan kwarin ka ne? What? A'a, naka ne. Mai gida wannan alayyahu ne? A'a, karas ne. What? Ba gani ba ya ganye. Ba na yin cira an gani. To kuma yana daga jijiya. Ai baka ballewa ka duba dai. Ballewa ka duba cikin ramu. Mai gida wannan bishiyar mece? Wannan bishiyar giginya. Let's go! Mai gida kamar kabeji nake gani. Wancan ba kabeji bane ba albasa ce. What? Biyar dogale ce. Ba biyar dogale bace, biyar rama ce. What? Ta yi ganye. Ya me kake noma? Kudi nake noma. Let's go! Lokaci